Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Rabo TV domin samun interview comedy comedy. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like in video nan. Hey, ya san ku mun haka. Kun san me nake ji ne da nake ji goma kan su mod show MRK nake ji. Wannan mawaki ne sosai in ka shiga shafin shi na YouTube channel ka sa small show MRK zaka ga waƙoƙin shi masu dadi waƙar soyayya yake yi ba wata waƙa yake yi ba. Ko ta kala ce? Allah fara ce. Fara. Sai kuma doguwa to ka garzaya akwai wata sabuwar waƙa da yayi ta yar fara doguwa ka je ka samu waƙan nan. Waƙan akwai dadi waƙoƙin shi kana kala. Small show MRK zaka ga wakoki MRK ya kamata ku garzaya ku kai ma ka kamanta kumanta ku je YouTube channel din shi M Small Show MRK domin ku sama sababbin wakokin shi akwai wata waka da yayi ta soruwan zuma maso ya kamata ku garzaya ku danna mai subscribe da alamar kararrawa yanda daga ya saki sabuwar waka soruwan zuma ne yamma na kada zuwa tashar Rabo TV inda yau ne farkon zuwan ka kar ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar kararrawa yanda daga mun saki sabon comedy zaka ganshi kai tsaye sannan kai mana like kai mana sharing.